Yau ba za ki makarantar ba ne? Naga baba ko kuɗin kari bai ya ba mu ko biyar yau ma bai ban bani bacci zan je ni. Yanzu za ki je ki bacci ki tashi daga bacci kuma ki ƙara kuma bacci sai ka ce kasa? Je ki shirya ki tafi makaranta. Ni wallahi ba zan je ba. Za ki ba? Wannan yarinya to tunda ba za ta makaranta ba to me amfanin ta? Kuma ga kaya nan na tara nan ma na tara. Ko barin sa ta daukar ruwa. Kina! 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 Wannan ba sai na je da kai nan. Tunda ba za ki makarantar ba. In gwaje ki kawo mun sau tara nan. What? Sau tara? Wallahi makaranta zan tafi. Ira kai shi higiya na ki zo ki tafi makaranta. Wato ta je ɗaukar ruwa shi higiya maki wace. Hakan yamu. Wallahi hakan yamu. Yau za mu tashi akan counting numbers wato kirgen lambobi. Ku faɗa counting numbers. Counting numbers. To yanzu wa zai faɗa min ɗaya tara da biyu nawa za ta faɗa? Lalle masu yin da yawa amma wancan mai bakar rigar faɗa mana sauran duk ku sauke hannunku. Ɗaya a tara da biyu uku. Okay, nice a taba masa. Kai malam, wallahi ba haka ba ne. Kamar ya me kike nufi? Kai fa kace waccan ɗaya ce, sannan kace kuma waccan biyu ce. Kaga kenan ka haɗa waccan ɗayar da waccan ɗayar zai baka biyu. What? Sai su tamban sa yanzu haka ma labarin ƙarya kuke wa mutane. Darasin mu ne zo mu yi fada. Ko zan yi magana akan solar system da kuma nine planets. Yau zan muku bayani yadda muke da duniyoyi guda 9. Muna da Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter da dai sauransu. A takaice dai duniyoyinmu guda 9 ne. What? Mu 'yan adam muna a cikin wannan. Malam, duniyoyi tarwa kace. Kina mamaki ne? A'a malam ba mamaki nake ba, amma wace ka taba zuwa a ciki? Yanzu ka zo ka same mu muna labari kace ƙarya ne ko kai ba na kan ƙarya ne. Aisha Musa. What is one name? Aisha Musa. Me kika fi tsana a duniya? Malam na fi tsanar hauka. Ya yi kyau jeki. Aisha dan zo dan Allah. Wai dan Allah miye amshoshin da su malam suke faɗa. Na farko na ce musu Aya Musa. Na biyu na ce musu hauka. Sakina Madi. Sa. What is one name? Aisha Musa. What? Aisha Musa.
Okay. Me kika fi so a duniya a rayuwanki? Na farko na ce musu aya musu. Na biyu na ce musu hauka. Hauka. Hakan yama. What? Assalamu alaikum taku har kullum Zainab Sambisa da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo.